biri annabi yace mishi bawan Allah karibaci wadansu abubuwa biyar tafin biyar su cimmaka annabi yace mishi ka dage kai amfani da damarka ka ganimanta ka mora wadansu abubuwa biyar kafin wadansu biyar su cimmaka hayataka qabla mautik ka mori rayuwarka kafin ka mutu morar rayuwa shine addini wallahi man sajir duk abinda mutun yayi a duniya in ba addini bane wallahi bai mori rayuwarsa ba wallahi bai mori rayuwarsa ka duba yadda rayuwar take cike da issues yaushe zaka fita a wayannan matsaloli wancan koran wancan ya kunce a daure wannan ya kunce a daure wannan ya kunce a daure kai ma ka kunto a daure haka ne tun tasowanka kake cikin gwagwarmaya yau girma ya shigo kana cikin gwagwarmaya yau shi zaka gama saboda kai duniya ka mata tsiya ka ma duniya tsiya kai addini amma in kace buga duniya haka yi ta maka tsiya haba mana ita da taga su karuna taga su hamana taga su namrud taga su fir'auna kamori duniyar ka tsaya kai addini kamori duniyar ka tsaya kai addini kamori duniya ka tsaya kai addini annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti rayuwarka kafin mutuwa sai ya ce mishi shababaka qabla harami samartakanka kafin tsufanka akwai ababan ababa da yawa da a samartaka da kai idan shekaru suka shigo ba zai yi ba kullum muna maimaitawa in kaga dattawan nan mutum ya zo ya dan zauna a masallaci ya dan yi karatunsa ya dan yi tasbihinsa da sauransu shi matashi sai ya dinga ganin kaman ba ka walawa shi bai san wannan dattijan abu inda ya sani a garin nan shi bai sani ba duniya ce kawai ta mai da babu haka haka ne duk wannan inda kake shigan duk ya shiga tun kan haife ka to duniya ce kawai yau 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 sai kaga wata ran yayi sati guda wata guda a iya anguwansu in magariba ta yi dan fito da taburman sai zauna kar ka dauka duk wani a wace wacen nan bai sani bane a shababaka qabla haramik annabi yace ginaka ha shababaka qabla haramik annabi yace ginaka qabla faqari wadatarka annabi yace kafin rashin ka idan ubangiji ya ma arziki ya baka dama na dukiya annabi yace kai kokari ka more ta annabi yace kafin ka rasa ta kafin ka rasa ta kai kokari ka more ta morar dukiya shine sa ta a hidiman addini da kuma taimakon bayin Allah sa ta a hidimar addini da taimaka ma bayin Allah idan kudi ya kare iya manufar kudi shine a gida gida a sayi mota baka more kudi ba indai manufar kudi shine kawai a dinga gina gidaje ana shiga mototi iya manufar kudi kenan mai kudi bai more kudi ba amma wadannan suna cikin harka na jinya aje a musu jinya wata har ta mutu ko sujuda tai sai ta maka addu'a ko sujuda tai sai ta maka addu'a ƴaƴanta sai sun maka addu'a wannan bayi da shi wannan na cikin halin kaza abu kaza ba zai yiwu ba duk kasa dukiyar ka tana gudana a ciki to nan ka mori dukiya faragaka qabla shughlik annabi yace ka mori lokaci da kake da shi kafin abubuwa su maka yawa ka san da dottawa idan suka ga matashi ya dan yi tagumi a ce to kai yaro da kai mene ne wani tagumi kai sai ka ce to shi babban wani abu na ina ashe dandan daban ne eh ashe rigimar daban ce to tun kana zaune lafiya annabi ya ce kai amfani da damar kar ka yadda wai ka rasa me da kai wai ka je kana gyam akwai lokacin da gem din kyauta in an baka aka ce danna baka isa ka danna ba to kafin lokacin ya zo ka fita harkar sa kai abin da ya dace eh kafin lokacin ya zo kai kokari wannan raran lokacin kar ka kashe sha banza kar ka yadda kashe sha banza kai abin da zai amfane ka inji annabi Muhammad alaihi salatu wassalam
sai hataka qabla sakamik annabi yace ka mori lafiyar ka kafin rashin lafiya in kana da lafiya akwai abubuwan da da su yiwu in baka da lafiya akwai abubuwan da ba da su yiwu yadda muke magana da kudin nan yanzu akwai wani a asibiti a fance yafi wata guda ko bakin gedin asibitin bai ta koyi zo ba a iya kwariyar asibitin yake kai ne zaka yi tafiya ka je gari kaza ka dawo ka je gari kaza ka dawo annabi yace kafin kai ma kai wannan kwanciyan ka mori zirga zirganka lafiyar ka more ta kafin rashin lafiyar